yanzu gara kujerar siyasar da kake nema akan ran ɗanka? Ƙwarai kuwa. Yanzu ne na gasgata abin da ake faɗa a kanka. Ka san irin hukuncin da za a yanke ma yaron nan? Wai kuma yasa ba ku amfani da tunaninku ne? Duk abin da zai bata min kujerar da nake nema ba ruwana da shi. An kama ni an kawo ni gurin nan an rufe. Kana da yadda za ka yi in fita daga nan gurin baka yi ba. Na kuma yi kokarin rufe maka sirrinka daidai gwargwado. Dole ce ta sa na furta abin da na furta. To ina so in ba ku aiki akan matarsa. Ni na san ba shi ya aikata wannan aikin ba. Dan ni so nake sha wahala sosai. Ina so ka san ba haka tsarin aiki yake ba. Yo me? To dan Allah kake so in yi da rayuwata. A illa ya kamata a kashe ta. Dan Allah kai hakuri wallahi na maka alƙawari ba zan sake zuwa ba. Alhaji ya yi ikirarin cewa zai iya hallaka kowa akan kujeran nan in har zai rasa wannan kujeran. Shi kuma shahidi ya alƙawarin sai ya tona wa Alhaji asiri. Kaina ya riga ya gama kullewa. Babu wani abu da nake iya tunawa. Dan baki san irin haduwar da muka yi da shi ba, da zaman da muka yi, da irin rabuwar da muka yi da shi.